Tantiran zamani kashi na 22. Karfe 7 Abdul ya dawo gida darar sashin sa ya nufa. Ba wani ɓata lokaci ya shiga wanka ya fito kana ya shirya. Yau kam ya san ba wani batun breakfast gun mutuniyar tasa, don haka bai wani damu ba da ya ga danin ɗin ba komai. A bedroom ɗinta ya hango Rahama tana kwalliya. Ya ƙarasa gare ta yana cewa ki daina ɓata wa kanki lokaci wajen kwalliya domin kina da kyanki my baby. Shiru Rahama ta mai ganin hakan sai ya ƙaraso gare ta. Ya ɗan duka ya rungumo ta tare da mata kisa wuya. Ya ci gaba da cewa to fushin da ni na me? Wallahi ki yi min murmushi ko na ƙara maimaita miki daren mu na jiya yanzu. Da sauri Rahama ta zaro ido tana kallon sa ta cikin madubin. Ta ce tab anya kana da imani kuwa? Ya ce a dai kan san ki bani da shi. Kawai ki yi min kafin ki ga aiki da cikawa. Ta ɗan ɓata fuska kana ta ce haushinka nake ji. Musamman idan na tuna irin tarin roƙonka da na dinga yi a wannan lokacin, amma kai buris da ni, kamar babu ƙaunata ko kaɗan a cikin ranka. Abdul ya ɗan ƙara matse ta a jikinsa yana cewa ban fa taɓa aikatawa ba my baby. Kin ga kuwa dole na shiga wani yanayi na rikice na kasa sarrafa kaina, musamman idan na yi duba da yadda kike da daɗi abin kamar kar ya ƙare. Saurin rufe idon ta Rahama ta idan ta ji matuƙar kunyar zancen nasa, ya ce ki yi min dariya baby. Don wallahi da gaske nake idan kika ƙi min ba zan bar ki haka ba yanzu. Ya faɗi hakan yana mai zara hannunta daga fuskar tata. Nan ko ta kalle shi ta cikin miran ta sakar mashi murmushi, tare da sakar masa kisa hannu ta ce na ƙara son ka mijina, amma don Allah ka iya da ni wajen tarairaya ta da antinka. Ya ce kar ki damu matata, zan yi iya ƙoƙari na wajen kiyayewa. Rahama ta ce madalla, ka yi haƙuri yau ban da lafiyar da zan iya haɗa maka wani abu don ka ci. Ya ce karki damu ni ne ai na ja ciwon, zan duba anti Zainab ba mamaki ko ta iya yin wani abu, sannan ki yi sauri ki shirya ki same na falo na zan dan muku nasiha, bayan fita na kuma zan turo miki anti Salma ta duba lafiyar ki kin ji. Rahama ta kalle shi cikin so da ƙauna ta ce to ba damuwa. Haka ya ƙara sakar mata kisi ya bar ɗakin zuwa sashin anti Zainab. Ya same ta a kicin tana haɗa kofi, ya tsaya yana ƙare mata kallo ta yi kyau sosai. Anta Zainab ba dai iya gayu ba, ya gode ma Allah da ya bashi mata masu son ado da kwalliya. A hankali ta juyo ta kalle shi don kamshin turarensa ne ya tona shi. Ya yi mata kyau sosai kamar kar ta daina kallon shi. Ta ƙaraso inda yake da cewa Abdul duniyar nan ta ƙi min daɗi yau. Gaba ɗaya na rasa sukuni na sai ɓata min tunani take. Sam tunani mai kyau ya ƙi ziyartar zuciyata. Gashi sai saƙonni take bani da na kasa gane kansu. Wallahi saƙonnin ba masu daɗi ba ne. Tana zuwa nan da zancen ta hawaye ya zubo mata ta ci gaba da cewa, wai shin har kaina na tsana ne ko shi kaɗai kawai na tsana? Abdul yau na ji maraici cikin raina, da a ce mahaifiyata na raye da na je gare ta na rungume ta na fashe mata da kuka na ba ta labarin komai, na kwanta akan cinyar ta rarrashe ni ko na samu sukuni. Amma ina, saurin katse ta Abdul ya wajen karɓar kofin da ke hannunta ya ajiye a gefe. Sannan ya kama hannunta tare da rungumar ta ya ce, ki bar sambatu mai antina, ki bar batun maraici ki share magana a kan Salisu, ki tsaye da tunaninki kan soyayya ni kuma na nuna miki wata rayuwa. Ina son ki anti Zainab ina ƙaunar ki, ina son rayuwa da ke don na gane shakuwar da ke tsakaninmu. Shakuwa ce da idan muka rabu da juna za mu faɗa cikin wani hali. Bana so bana kuma ƙaunar na ga kin ƙara shiga damuwa saboda Salisu. Ya kai ƙarshen zancen nasa da raba jikinsu da juna, yana mai sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta mai ta ce yanzu mu je wajen su dadi, mu gaya musu gaskiyar niyyar yin auren namu, sai ka bani takarda ta na roki Allah ya fito min da wanda zai dace da ni. Murmushi Abdul ya ƙara mata ya ce kafin nan mu je falo, na yi muku nasiha ke da Rahama. Ta ce to me zai sa ka yi hakan? Ya ce saboda dama ni ban aure ki don na sake ki ba, na aure ki ne don na yi rayuwar aure da ki. Anti Zainab ta zaro ido a ɗan tsorace ta ce Abdul me kake cewa haka? Abdul ya ɗan gyara tsayuwa kana ya ce ina son na ce miki ina son na rayu da ke a matsayin matata, ina son ki cire wani batu na cewar ke antina ce, ki karɓe ni a matsayin mijin aurenki. Tab ba zai yiwu ba, ta katse shi da faɗin hakan tana mai ɗaura fuska. Murmushi ya mata tare da janyo ta jikinsa nan ko ta zaro idonta. Gabaki ɗaya suna masu kallon ƙwayar idon juna da jin numfashin juna. Gaba anti Zainab ya hau faduwa sai ya ƙara sakar mata murmushi da ya yi, ya mai da kallonsa ga labbanta wanda ya sha jan baki, ya ce gaya min kina sona ko baki sona?
Cikin rikicewa da in'ina ta hau cewa ina nufin ina son ka Abdul, amma ba irin wannan son ba. Da gaske? Ya katse ta da faɗin hakan, yana mai ci gaba da cewa babu saki tsakanina da ke Zainab, sannan ina son ki juya wancan son da kike min ya koma irin wanda nake bukata. A hankali ta ce ba na jin zai yiwu don ban san ta ina zan fara ba. Abdul ya ce ki fara ta ko'ina don ina son yin wata rayuwa da ke. Ya faɗa kan yana kai bakinsa cikin nata, ya hau aika mata sumbata wanda bata taba jin irinsa ba. Nan ta rintsa idan ta yi mata son ransa, kana ya ce buɗe idan ki mana mai anti, ba fa abu ne mai karewa ba, so nake mu fara soyayya. Shiru anti Zainab ta mai da kin buɗe idan nata, ya sakar mata kisa wuya. Nan da nan ta buɗe idan da sauri, sai ya ɗaga mata gira da ci gaba da cewa ina fa jiran ki a falo na. Yana faɗin hakan ya ɗauki kofi ɗin da ta haɗa ya fice daga kicin ɗin don zuwa falon nasa. Aiko yana zuwa ya daidai lokacin da Rahama ta shigo ita ma. Nan ta shiga kallonsa tana mai ƙare ma bakinsa kallo. Jan bakin anti Zainab ne ya yi mai kace-kace a baki. Nan gabanta ya faɗa, hankalinta ya tashi. Cikin wani hali na kishi ta ƙara so gare sa. Ta dangwali jan bakin nasa da yatsa ta nuna mai. Gam gaban Abdul ya faɗi. Ganin ya ki ce mata komai sai ta juya ɓangarenta da gudu tana sakin kuka. Inna lillahi, ya faɗa hakan tare da dafa kansa. Daidai lokacin anti Zainab ta shigo falon tare da kallonsa ta ce, me ya faru kake inna lillahi? A hankali ya cire hannunsa daga kansa ya kalle ta cikin wani yanayi, ya nuna mata bakinsa da cewa zo ki goge min. Hararsa ta ce ni na ce ka shafa? Ya ce amma ai bakinki ne ya shafa min ko? Ai ba ni na ce ka shafa ba. Ta faɗa hakan da yi mishi wani shomin murmushi wanda ya ji shi har cikin ransa. Kana ta juya ta koma sashinta tana cewa, idan uwar gidan tawa ta zo ka kira ni don zan je na ƙara haɗa kofi. Ka goge cikin sauri kar ta gani ta zargi Zainab don ba ruwana. Ai ta gani. Abdul ya faɗa hakan a bayyane. Anti Zainab bata ji shi ba don ta yi gaba. Falon Zainab ɗin ya yi ɗaukewarsa, sannan ya dawo sashin nasa ya bedroom ɗinsa. Ya tsaya gaban madubinsa yana kallon yadda jan bakin ya wani kama bakin nashi. Gashi nan baro-baro kan ba wani maganar rufa-rufa. Nan ya sa tishu ya goge, kana ya nufi sashin Rahaman. Ya same ta tana kuka kamar an mata dukan tsiya. Zai yi magana ta katse shi da sauri wajen ɗaga mishi hannu. Kana ta ce karka ce min komai malam. Dama ka shirya ci min fuska ne, shi yasa ka ce na je na same ka ko? Cikin sanyayyar murya ya ce ki yi haƙuri ma bebi. Ban zaci hakan zai miki ciwo ba sosai. Kallonsa ta yi cikin ɓacin rai ta ce ban gane ba ka zaci hakan ba. Ya ce kwantar da hankalinki ma bebi. Da na shiga ɗakin anti Zainab na gajin baki a kan gadonta. Shi ne na ce bara na shafa na tabbatar da kalolin kishinki. Ganin na ga na farko na ce bara na ga na biyu. Na uku ma na nan zuwa, kuma dukkaninku na shirya yi muku hakan. Sai dai kowa da irin nasa. Cikin ke da anti Zainab ina son na gane wace ce tafi kishi. Amma yanzu na canza ra'ayi tunda na ga hakan ya sa ki kuka. Don Allah ki yafe min. Ban yi hakan don na ɓata miki rai har haka ba. Jan numfashi Rahama ta yi da cewa kawai kar ka sake aikata hakan. Don idan ka sake zuciya ta bugawa za ta yi. Yanzu ma baka ji yadda take bugawa ba kamar za ta fito. Don Allah mijina kar ka ƙara yi min irin haka kaji. Murmushi Abdul ya mata tare da rungume ta ce ba zan sake ba my baby. Yanzu tashi mu je falon nawa ko? To ta ce mai haka suka fito, abin gwanin ban sha'awa. Kallo ɗaya zaka musu ka hango dacewarsu. Abdul ya gane tafiyar Rahaman ta canza, hakan ya sa ya ɗauke ta kamar wata bebi. Bai dire ta ko ina ba sai falon nasa. Ya sauke ta kan kujera ya sakar mata kisa goshi. Ya ce bebi tafiyar ki ta canja. Bara na kira anti Salma ta duba min ki. Gyaɗa masa kai kawai ta ya ƙara sakar mata kisa kumatu. Nan ko ya kira anti Salma, wata ma'aikaciyar jinya ce ƙanwar mominsa. Bayan ta tabbatar mishi tana nan zuwa, sai ya kira anti Zainab ya ce mata ta zo, Rahaman ta zo. Anti Zainab ta shigo falon hannunta ɗauke da kofi. Daga ganin yanayin zama Abdul da Rahama ta san akwai so mai girma a tsakaninsu. Haka kawai ta ji wani iri a ranta. Bayan ta zauna ta kalli Rahama ta yi murmushi. Ta ce barka da fitowa. Rahama ta yi mata banza kamar ba da ita take ba. Anti Zainab bata ji haushi ba, ta ci gaba da cewa an tashi lafiya. A nan ne Rahaman ta ce lafiya lau. Don ita fa gaskiya ba ta ƙaunar anti Zainab, sannan ba za ta iya ɓoye mata hakan ba. Abdul ya gyaran murya ya kalli Rahama ya ce baby ga mai diya antina wacce kike yawan jin labarin ta a bakina, don kin riga da kin santa. Gashi kuma a yau ta zama abokiyar zamanki.
da fatan za ki karɓe ta hannu biyu don na samu natsuwa da kwanciyar hankali. Rahama ta ja numfashi tare da kallonsa cikin murmushin yaƙi ta ce na ganta kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin Abdul ya ce da kallon Anti Zainab ya ci gaba da cewa Antina kin ga dai Rahama duk da cewar na san kin santa ina so ku haɗa kanku don Allah ku samu natsuwa da kwanciyar hankali. Na san kin girmi Rahama amma a yanzu a al'adance tana da wani girma a wajenki. Zan so ki bata wannan girman sannan ke Rahama ban san hakan ya sa ki raina ta. Kaf cikin ku na ɗaura aniyar bawa kowace haƙƙinta sannan na bawa kowa damar ta na bawa kowa farin ciki da natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Dan Allah dan Annabi ba dan ni ba ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Ya ƙara zancen nasa yana mai kallon dukkaninsu tare da nazartar yanayinsu. Anti Zainab ta ce to Allah ya ba mu zaman lafiya. Abdul ɗin ne ya ce amin ma anti, yanzu zan raba muku kwana. Zan yi kwana 3 a ɗakin ki kamar yadda shari'a ta ce, sannan na dawo ɗakin Rahama na yi kwana 2. Daga lokacin sai na fara kwana 2 a ɗakin kowace. Ina fatan dai kun yi na'am da hakan. Dukkaninsu suka ce hakan ya yi, sannan ya ci gaba da cewa batu a kan girki kuwa. Na ba ma kowa damar ta yi abin da ran take so da rana da daddare. Amma da safe ina son kowace ran girkinta ta haɗa mana breakfast dukkaninmu mu haɗu mu ci. To suka ce mai Abdul ya mai da kallonsa ga Anti Zainab ya ce, Anti yunwa nake ji, zan so ki haɗa min wani abu na cikan na fita. To Anti Zainab ta ce tare da tashi ta bar falon. Dama ta zaƙo ta bar falon don jinta take kamar a kan ƙaya. Tunaninta ne ya bata to ina sito ɗin nasu yake. Babu abin da babu komai na buƙata ta samu har da kayan gwari. Ga firij mai ɗauke da naman rago abin da ya yi daidai. Tsarin gidan ya yi ba ƙarya. Nan ta yanki nama ta haɗa masu farfesu. Tare da ɗauko dankali ta fere ta soya shi da ƙwai. Akwai wani ganyen tea ɗinta da take sha ta saka mai a ciki. Ta shirya komai a tsaftace. Ta zo falon nasa ta jera mai kayan danin. Har lokacin suna tare da Rahama. Wani Indian film suke kallo wanda ya tafi da hankalinsu. Cikin farin ciki Abdul yake godewa Anti Zainab ɗin don ya ga saurin gama girkin nata. Haka ya tashi yana cewa Rahama ta tashi su ci su ukun. Ta ce ba ta jin yunwa. Abin ya bawa Abdul mamaki matuƙa don ya san bata ci komai ba. Hakan ya sa ya gane akwai kishi cikin tafiyar tata, don haka bai matsa mata ba. Haka ya je wajen dainin ɗin Anti Zainab ta zuba mai komai har za ta bar wajen ya kama hannunta ya ce, haba mai anti, sai ku bar ni kaɗai kan dainin bayan yanzu na gama yi muku magana. Zauna kawai mu ci tare don na san ke ma kina jin yunwar. Murmushi Anti Zainab ta yi da cewa to bara na ɗauko filet. Haka ta je ta ɗauko filet ta zuba ita ma suka hau ci tare. Abdul ya kasa jurewa ya ce anti gaskiya girkin nan naki yayi daɗi fa. Zainab ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Rahama ta ja tsaki ciki ta tashi ta bar falon. San ba su ma san ta bar falon ba. Tana zuwa fat ɗinta ta yi jifa da wayarta tana cewa wato har da wani cewa girkin nata yayi daɗi.